Shin ko kun san cewa mutane da yawa ana bibiyan account ɗinsu na WhatsApp kuma ana ganin duk wani abu da suke yi ba tare da sun sani ba? To ta ya za a yi ka gane hakan, kuma ta ya za a yi ka magance matsalar? A wannan bidiyon zan nuna maka, amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye ka danna liking, kai follow ɗin mu, kai share don wasu za su gani su amfana. Idan kuma a YouTube kake kallon wannan bidiyon, ka danna subscribing, ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyin mu da zarar mu ɗora. Mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Bayan ka shigo cikin WhatsApp naka, sai ka duba sama ga alamar ɗigo guda uku nan, sai ka taɓa ta kamar haka. So sai ka duba ga inda aka sa link device, sai ka taɓa kamar haka. So in kai duba ƙasa ga wannan alamar ta bayyana, muddin ana bibiyan ka za ka ga wannan alamar. So ta ya za a yi ka cire wannan, ka cancel wannan bibiya da ake ma? Sai ka taɓa kanta kamar haka. Bayan ka taɓa ga inda aka ce log out nan, so sai ka sake taɓa kan log out ɗin nan. So bayan ka danna zai sake baka dama ka sake danna log out, so shi ma sai ka danna shi. So ga inda aka ce okay, bayan ka yi okay shikenan ka cancel ba wa duk wani connection da aka yi da kai ake ganin wani sirrin naka. Abinda za ka yi na gaba, sai ka dinga checking lokaci zuwa lokaci domin gujewa faruwar haka. Idan ka ji daɗin bidiyon nan, ka danna mana follow, kai liking, kai share domin wasu ma su gani su amfana.